Ta yadda za ka samu hoton mai kama da kai a duniya wato twin brother ɗinka. An ce kowa yana twin brother a duniya. Kun ga wannan? Wallahi ba haɗin jini, ban san shi ba, bai san ba mu taɓa ganin shi ba. Kun ga muna kama har ɗan gajeren hancin har bakin? To kai ma na san ko ke ma na san za ki zo ki samu mai kama da ke. To ga yadda ni. Ta yadda za ka samu hoton mai kama da kai a duniya wato twin brother ɗinka. An ce kowa yana twin brother a duniya. Kun ga wannan? Wallahi ba haɗin jini, ban san shi ba, bai san ba mu taɓa ganin shi ba. Kun ga muna kama har ɗan gajeren hancin har bakin? To kai ma na san ko ke ma na san za ki zo ki samu mai kama da ke. To ga yadda ni. Ta yadda za ka samu hoton mai kama da kai a duniya wato twin brother ɗinka. An ce kowa yana twin brother a duniya. Kun ga wannan? Wallahi ba haɗin jini, ban san shi ba, bai san ba mu taɓa ganin shi ba. Kun ga muna kama har ɗan gajeren hancin har bakin? To kai ma na san ko ke ma na san za ki zo ki samu mai kama da ke. To ga yadda ni. Ta yadda za ka samu hoton mai kama da kai a duniya wato twin brother ɗinka. An ce kowa yana twin brother a duniya. Kun ga wannan? Wallahi ba haɗin jini, ban san shi ba, bai san ba mu taɓa ganin shi ba. Kun ga muna kama har ɗan gajeren hancin har bakin? To kai ma na san ko ke ma na san za ki zo ki samu mai kama da ke. To ga yadda ni.